Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kun margantai da sirjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan da bene taka na ganda taka ko kan da mai taka na bayirin da hikasi bai irko ino gaba hikan te kabisa da hikan gogate da hikan mante da te mata na rikiya da sujin da halla sai dumante kan sin da mai asin da hirri am tabbatar da waga da kan ba da kuru da kirko ne san ba suji ta kare kun marganta sai sujo da halla sama tabbata wundo wariga da sahabai ga da borai kan na sahabai ke banda ganin da boryan diyan kalkayin do irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran kicin dihin kanta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a kisa gwarai waigu cindihin kanta harban da kan irdi wangu birodin kanti ma'arakatu ma'uta matkan wangu kai banda gani mabirikan sahabai du katun bi mana durkutun duko karikan sahabai te ba kan iwan ka basi bagumo yadin mono isin da wangu jene matka goru mance sai da yadin no lalle matkan zarmai gani no ine dirkar gayan asko kirganji ina rumance ta sai kamar ganda gabi wa kazalika dubon gizi bobu kan rumance ta kan kuito mana hala soje zambar zanguhinka kan koi kuban da sahabai iwan ka ba manda mai zambar hinza amma mu sahabai ni yagalam hali ni cetan in ke bari tulam iye fuya insha Allah kuna irga furo feriji biro kanta al-islam trace kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ana fatuhu makkati makka labu feriyan kan makka labu hunkuna ngati mana al-islam tare galludunka al-islam tare gallube rono undunya fiya zurmatse kureshen ke kan annabi gare makkara wadin bandin sahabai gare makkara ina al-islam tare gare ka makka labora hunkuna annabi alaihi salatu wassalam akwai kudu gawi madina labora da madina labowin da tai so hinu giba kan mana makka gabi mana feriji kureshan ce dinge da barzare wa kadhalika dinge habu kuzur kulu aman ganjin kuna giba ga makka labota iga lalle ya dinu ina haikan ga fu bandu windi fura dai na kokor wadin banda matkulkan dondol gaibe ne ganda dai na kokor kureshente ninge hina kulti amma su ganji hayakan si zuru hayadin tabbati ga annan Muhammad alaihi salatu wassalam fatu makka feriyanwo sijir birno kan a garo annabi sai katun mana alkawul kan mana kureshente feri lalle tarihi alfagai da gamat kan ibn kayyim al-jawzi rahimahullahu ta'ala ane fatu makka a majkal mana feri birno kirko ne addina jarbe ne wadin mandir ko na addina ana annabi alaihi salatu wassalam jewtara an bangandi yadin mono irko na sojai katuna islam tare sojai irko ni darza sambube ne wadin manda irko na islam tare nuna nan kan hino islam tare duna nan idu galluberiyan wadin te sababu kan kafatare na kasandi an kafare ni ne fufula bora kafare hakika izi cikan hino islam tare ga kan irko na islam tare jarbe ne kan amaye kana kasandi ko ni na'am sababu kan da fato makka wango hakika irga bai kan sabka sineta annabi ingan da kureshe ke game kan sigine sulhu hudaybiya a macikal mana tirno ka annabi da kureshe ke hantum ge gamara ina dokayen gisinge bon ina hirrin da arrayan dan afokul mugabun ga do hare kambu to amma siganji kureshe ke ina dokodin feri yadin mono ina alkawal wadin feri kidan annabi alaihi salatu wassalam ngan dai gami alkawal feri ngo in sintin zabanda so ikagita ko kan ben dikuru kati lokaco kini tire hantum ine to kabila fo gono borkul kan gaba inga minga bon sammu ke ta annabi do hare kambu ba siya islamaira kabila din da dai bora ninga bon da annabi alkawala annabi zimmara to yadin ga bora ga tabbati annabi zimmara kati isi boradin tangam da dai mo bor foko boradin tangam annabi gondo fonda maka kafa su boradin sai yadin mono borkan na nan miye kureshin ce do hare kambu talifo si boraga boramin gambe sambu am tulam ke kureshin ce ra borku kan ne in ko boradin tangam kureshin ke mo gondo fondi fa su borasi
wala ita alkawali da zimme ra furin ai to kureshente in alkawali wani feri du fondu fuki gana bolai mir gana isi jirsu bananta kasi tarife wondunka sijir karra irgadi annabiyan mai kise itazana tarife wa kadhalika irgadi borsu bananta yan nge mo kise itazana tarife danga sahaba ira bolai kirga hawkadi da bolai kiddi kabisa ya da mono irgadi mana irsi jirwanera tautaw wa kadhalika da habu kazuriyan da zabaru kan akan ta al-islam tare ibarete wa kadhalika da nyimsai ya da mono mursai kan fuyi sai da wora wa kai gara al-islam tare sai sijir kai to nan di ay al-hasan abubakar ay girku subhanahu wa ta'ala ngware burkul kan ne ga sijira so yanda sayarra irko murmur gomnora irko murmurgu jannatul firdausi na'am irga bai kan hakika tikatuna nabi a wani zimmara bore kayan furkutun kabilera kabila kan nane ingin furma na nabi zimmara ingeti khazai ifura annabi alkawlora ina nange miya annabi do hari kambo itulama annabi do hari kambo yari mono irga bai mo kan banu bakrai inge mo go kure shenke do hari kambo to khazai din inga da kure shenke kabilihin kano kan za jahiliyara yaji ber goyi game fitin goyi game yari mono gonda ke dukuri isi bange ma mana isi dangi fo chano satihin kawane wo afo kullu kan muka gana khazai go annabi zimmara ya no banu bakrai mo go mana kure shi zimmara to banu bakrai igonda gabi gumo khazai mo halmaci musu wadin banda igi hin khazai to lokaco kan alkawali wani ka kufuro kan ine imsubore jama'a su tangam kala kan tum mana jirwe jandila sabai alislamai ngandi ke farim su tangam wadin idu alkawali wadin fondara dogonai inanai wa kadhalik lakkale kani to amma banu bakrai inge wai ninge alkawlo feri hanfo binde ina an kutun ninge sojan da sola kiti sola beri a fatta kamar ganda banu bakrai din wangari fokasi ne Nawfal ibn Muawiya ad-Daili a fattan da banu bakrai Shabana handora annabi hijiraji hakkan tara jama'a mono fatta har manci musu ikoy banu khazai kosarai cin fora ikoy gumi bon ikoy ki garbatan fokan igene batamarin se nonguno ka harbe irgonon ikoy gar harji sadin bon igene har ma mana harji sadin ma wasi alwatir non ni koy bore wogar hakiki wi ira hakiki wi yaade mono igarai idi kubana banu khazai igarai kali koy ki nanu har mora ikoy ki banu khazai din har mora lokato kifur har mora son kai banu bakare goyi bandag garai kulu kai fur har mora banu bakare din itabbatan di kan hinonge na khazai gare kalinge ni dan mana makka labora so igbe kan makka labo haram nur ko ni wongo haraman dara isongo te ara so iwa siga kati ka ngey won jin fulace kan ti mana Nawfal bin Muawiya ina se he Nawfal hakikir fur har mora wongo gayyan woner mi yefuyan zari mun fur mana har mora Nawfal an kafartare sanni beri fosalan sanni kanga hasika meri har maci muso kala ya na bori gartandi anin ya ku fosine ce he hin kuno koi fosino aran banu bakrai hakika aran dine zenno bore kan gori jin wonir mi wirim te da irim te da haikirba ane ite ai gize da ai fundo hakika aran taran gize har mora aran ga mu kan zai tare ga haram kuno kan iddu mana gani beri wane wo iddu sutu wane wo aran ngin madan am koy hakika ai sedda wane wo kadder madi bor wane yan iddi ne jenno kun kalin bandai bai fur har mora irgi wongu nam lokaco kan khazai fur mana makkara itulam iko ku fur mana windi fora windi beri no iwana nya ku fosin fo kasi ne badil ibn waraka al khazai inya fosin no arzakan tiberi kan gumma na makala bora iko furma na nya fosin no dimba tamara non ni ko kelamba sankai khazaidin iwana
wangari fokati ne Amr bin Salim al-Khazai nga mu afatta ta komai sandara agoga ta gare Madina albura akwai kato Madina aka ka annabi alaihi salatu wassalam gar Madina aka gar annabi gogoro nga jingarara sahabai bin dora lokacin ka to annabi do binde aningi to duniyante ka annabi zamu ka annabi sifa yadi mono aninga al-islam tare bangandi kadalika an ware annabi ga annabi minge fa ba annabi minge ga kasne hakika banu bakrai igumunge bon itinge ce mana wa kasi zarmini ka tare kasan hakika ini amanan wa wadin banda lalle iwi la hikiwi halun kun son irme chino bon irsin da banan gore irsin son komendo indir gare wunde da kalur ko mana haramora lokacin kan alburani ngi sanne kulci kuma annabi alburani ngi da kudde da kaman annabi ne alburasi kan mana Amr bin Salim annabi nasa hakika inin fa ba irko subhanahu wataala agin mun di tusu dirwanera wadin manda annabi alaihi salatu wassalam in burfo garo annabi ce bayin harai annabi ne mo sam kuburo dinguna hakika burno kan aga rube nara annabi alaihi salatu wassalam ane burwane wa hakika amma cikin mana dogoneno katum mana faba kirko subhanahu wa ta'ala ga bag banu ka'bi fabanda alama no gitab kirko subhanahu wa ta'ala faba karansi wani banda Badil ibn Warqa afatta kan timana al-Khazai afattan da jama'a katum mana banu Khazaira hakika igogo bonu Madina lokacin kika to Madinin gemu ila baran da annabi sai katul labari kan iki annabi sai haikan itinge sai da tera kite sai akagar mu zahano borfo jini sai kan ta Amr bin Salim lokacin kan ina kureshe ke labaro dede kan kureshe ke mu wiza iye ka alkawal feri in banu bakre dingano inino soja yan inino wangu jinayan im ko kuma na Khazai din wangu imi labota iga ya dimono imi wiwi yankan to canfe na'am son ka annabi Muhammad alaihi salatu wassalam labaro kito nan annabi ga kutun mana haikan makka walete annabi ne yace wuye fuyen son ke hakika irko subhanahu ta'ala anaran mi so bangan dirsi irgondaran mi sa kware Abu Sufyan nga mo fatta agogo bon Madina ifo tino Abu Sufyan ga bangum ko Madina hakika kalbore mir gana irwon sigir subhananta kanti tarife won dunka Abu Sufyan agbingum ko Madina ta ha komaira ifo se zama abai kan bi mana Khazai inya kufusine wakan ko kan timana Badil kan jin ko Madina kamar ganin sojai lalle hakiki ko gabi ce ta annabi ga da dai mu annabi ni ga kasne kamar ganda alkawul kan gonga da annabi game lalle ka gumunge makka bore bon yadi mono igi hiningai wa kadhalika annabi banu bakare kan gai ni ga kasne mana Khazai bon hakika annabi alaihi salatu wassalam da da furu woni da to kulu bandingai so kai Abu Sufyan an shawar katarai gamar ganda kureshin kai inge ma dimas kinge temi so ne ra son kai kureshin kai su ban ina Abu Sufyan ce tunu ka gare Makka ka koi Madina mawati ka koi ka alkawul tajandi kan alkawul wani iga tajandi no amta alkawul taji kan furo annabi ne kureshin kai game ya dinga sulhu Hudaybiya alkawul dinge tajandi no alkawul zai na kan gai feri inge tunduma na ferin wudin mun gai ka alkawul gabandi lokacin kan Abu Sufyan ka kunna rume wani ra katun zamba ki te al-islamatare ce wa kadalika da Khazai ce gamar ganda banu Bakrai ga katina kin banu Bakrai ga katina ne Khazai wangu hakika wani futa gobe mana annabi ne sahabai do lokacin kan Abu Sufyan fatta halaga to mana Madina yi wahayi annabi alaihi salatu wassalam katun mana da raukar Abu Sufyan go hakika annabi ne sahabai ce Abu Sufyan go fondara lalle misa kan go kanda katun mana zambaki ti al-islam trece da banu Khazai ce fondo wadrana go agoka nun malkawul tajandi agoka mana zimma tajandi zimma zinat kasare yambo hakai ga barin ga burkul musijaba sai burkul sufra sanira burkul medum kufun mana Abu Sufyan ga Abu Sufyan fatta adirkadira kalaka kuban da Badil ibn Warqa nodin bat makati ni Affan agoka kafun mana Madina aka kubanda Khazai ya kufutinawo aka kafun Madina ngono
Abu Sufyan nasi man nun ka kufun hin badil anase hakika ai fun goro ne rewo ko ne harai anasa ai mila hakikin ka kufun annabi nun ka kufun madina no anasa ai mun ko madina mun ci annabi ne fun lokacin kan ga dal burawo biskirga badil bisma na su Abu Sufyan ga son ka Abu Sufyan mannane Abu Sufyan sigina ne zama ga bai kan hadda dai badil ninge jina annabi to kulunge wonge murado sara zan badil hakika in ya kufo sine ninge tangam sandan lalle mo da dai annabi no jinde to ya diga nge tinda mai sandan annabi do to a te hay kulunge bai hala alburad ne hala annabi do na fun alburawa ke man bangan dasi a ta ba sai kan man annabi do nun fun to Abu Sufyan borno kan kiram halmanci muso ane in ya kufo sine ce in tale ce in ko gunin gite badile awana kar harodin kan bwago in ko gal manu dunda dinguna bari yo dunda dim ko ya gunin gite hadda da yaran da yara da binu guriyan ya dinga madina nafun zan madina labo da binu no mana yoyi ngan bari yinwa ikoy guna kalidi mana almanu dunda dara hakika da binu guriyan gon son ka tabbatan kallalla annabi do nafun siganji da Abu Sufyan amar nan dingi drawo adirgi kala ka madina lokato ka to madina aka guzun mungi zo kan timana ummu habiba taga kan go annabi gurksira lokato kaga gorado afurabun ane ingi zo yo se izo yo aka sabanda dari jengo daru izo yo du fora Abu Sufyan ke cingum goro dari je dimmo izo yo binde an dari je kunkuni kan timana ummu habiba lokato kan dari je kunkuni ane babu musu goriwo babu na se ifo se ni dari jone kunkuni ne musu goriwo ane Abu Sufyan se ai baba hakiki dari jone yan isa gundinin no kula ne izo yo se ni diyanga aino ben dari je bon gorai wal dari je no ben na kai gori bon ane babo se lalle dari je wo asagu nim gori bon zamnu wa annajas no ya shirkin tino dari jone mu annab dari je no sallallahu alaihi wasallam lalle ashabu shirkin gorin mana annab dari je bon irko talaberi bor babu gunde wa kadhalika bonko ni beri daga makka abocin bonko ni ka islam tare furi izo bina rasi ana fanta katonan kan ba annab dari je bon adika sa gundam gura annab dari je bon zami fosi zama hakika awal shirkan trase wanda sai izo wanjam gura annab dari je bon albura mongoro zama bina sar halmanci muso halato nan kan izo yose hakika wiza nuwo ay banda me rifo dunin kange man bai hakika nufur alhal lara son karbara fatan nufutai akaka annabi alaihi salatu wassalam goro manan sahabai gamara lokacin kaka annabdo asalan annabi sai inga sanno murado kan kan annabi man ba sala annabi man ba do hare guna wadin manda ayyake ce bara ko mana Abubakar Siddiq do an sanni jina ta Abubakar Siddiq a masala sai ayyake tunu ayyake bisa kan mana Umar al-Khattab do an sanno kudde Umar sai ana samu ko kisalan sai annabi sai adi kisalan kala an yi sanno kulte gaban Umar go Umar danga guna lokacin ka salan gaban Umar na sai so nuwo ni diyenga ni jambor ku kando ni ko fansi ci ni ko konzi ci kala aido no ni kaga konzi ci ni sibai deno hakiki jahil tare dunin da dai ai jango jine kinga ai yaran wongunda hadda dai wo ai di kijang kala to nan kan ai mandu ai kulke garan wongunda kadai mana kulungure di wallahi kale maran ga ai maran wongundu kulungure zon kan ai sindarum muradu adi kan waddo furendo sino sanka Abu Sufyan ayyakatun ahabu kan mana Ali ibn Abi Talib kwara lokacin kaka Ali ibn Abi Talib kwara aka kasaban da Ali nganda ngo wondo kai mana Fatima igogoro aka kasaban da lokacin da Hassan gozan ka kaina a godi mana fanag aga bingun diro go sandasi aka kasaban da Hassan godi fur mana nyon babu gamara san ka Abu Sufyan ka gori don kirfo kalfo yamban Abu Sufyan anin misagaru mana Ali ibn Abi Talib sai ana Ali ibn Abi Talib hakika aika funninya ku sinado aika fun annabi alaihi salatu wassalam do aika sai murar kan da yayi ba mu kun zai sai amma sabbu guna ma san dihin guna amma bisan dirse talekirte am ya firsi hakika alkawlo ndir ka ta jandi annabi ba sa lai wani sai ai ba mu kun zai sai mu guna alkawli kan goyin daran game da san dihin kan goyin daran game aram alkawlo ta jandi yadi mono musalan nabi sai binam zum binam yayi lokacin kan sanno ne ki Ali ibn Abi Talib sai Ali na sai
hakika ai wo kai ai tun ko annabi do misi wani ragne misala annabi lalle misi wani o ayi tini si kan burkusino kwarora kan gin ko ke annabi jin salan annabi sai aran misawara ka tumi mana ji cikin kan annabi cikin aran misaga ya din mono annabi alaihi salatu wassalam asin burkusin muradu wa aran sonera ya dinga yoke ko salan annabi son kai Abu Sufyan zagu an Fatima guna ne Fatima ce ifo no ni ko cia ni kai ni kan woni jini min izo dindan am ko kon zai sai mi izo sambu hakika am kai sai mana bori gamara am kon zai sai ine mi taguna in bakara ise hakika ai gaba in kon zai sai in duka bisan da sai kutun mana ta lo kirkurishin tete ni izo alfarmara da dai arno woni temo kalara izo mtimma na larabe kusse jinfunu kan san wani ci Fatima ce son ke Fatima ane Abu Sufyan ce hakika ai sin do wadin muradu wadin man dai izo man tidam timma na larabe kusse jinfunu ai izo mun sin do wadin muradu lokacin no Abu Sufyan labu kan kama ga wadin man da Abu Sufyan mo je kenan Abu Sufyan afurma bin sari beza Abu Sufyan a cikin halmaci moso hala tonan kan yalham yango da bin sanno a bangai mana Abu Sufyan mo ga mo dumaga alwato no Abu Sufyan ningu mo singi gayyan kuku wa kadhalika duddan gayyan kuku banda Abu Sufyan ne Ali ibn Abi Talib si hen Ali hakika ai gaba ni mai wasi ni mai yamar dan misa san dai ga halmanci musu bi na sar halmanci musu matkan ai di kai ni kwarora ya da mono ai di kan bin sar kwarora ai di kan ai tin da sabu kwarora burkul garka sai ga mugulu dai kan ga yamar da yin ya ku fusina izo lokto kan sanu ne Ali ibn Abi Talib sai Ali na ce wallahi ai man dai kulkai gin kici ai man dai kulkai gin yamar kan gin kan mana sanda kan ranigo kada wallan nga mo ci halagin mo hawa kaniga amma mu ko ka jarrab da take to da man temo lalle wa man din sai ko kadde wani ana sai fu ane ingiti nin ko furji ngarara nimin ginda sambu mane bore ta hakike ne ayna alforma ke ci ayna ko ci charanga nga num kan bar yo woni min diroti num karun kar haro woni min diroti ayo ke man din sai fo kul banda ay man ni sai woni banda fo kul ko ni Abu Sufyan na ce son wani wo ni diyan gano ngino timma na haikan ga bon hawaira ana ce wallahi okay mun din sai fuku kadde wani mo ci mu halagin mu hawa kan gabo ai gocin sai deno har kan ni gini kace hannu kwarona san kai Abu Sufyan atun adrkadira talaka furji mana jingarara masji annab jingarara lokacin ka furji jingarara aku wanda jin da biran bore ke ana hakika aini kun ci taranga ina alfarm ci taranga amma son aine ya aigo kufuyan a karun yabon an ce bara ku mana makka lokacin ka Abu Sufyan ka kuto makka son kai makka kureshin ce na Abu Sufyan ku bai ina sai labari fono kan di fono kan bandi kotun mana haikan fun da ta annabi do Abu Sufyan ane kureshin ce sai hakika ai man kan daran sai labari ce kan tukulu zaman nan man haikuye te ga nan man sanan sai ba miskal zarra amman ba mu fit kai guna ai ne misa kul gara ga wallahi man salayi wadin banda ai ko ibn abaku hafatu kan ti abdullahi kan ti mana abubakar ai na musalan nya ku sina sai abubakar siddiq ai man gomi kul garara ai yayi bisa ku mana umar don mu halaka so hakika ai ka garkan a wani ibartara ga han suka sanni kibis burkul wani wadin banda bisa ku Ali ibn Abi Talib do hakika Ali ibn Abi Talib ai ka gar abakar yi sai ma bore kulkan dai koi misonera hakika aike sha mashawa ai mana aike sha ga shawara ngiti anai tem koy furji ngarara mci ne go koy ai me muradu garji ngara bora kulma aina ha alwadin kan dai sai gomni anan ngi sibai lalle mata kai ci ngide ne koyte wadin manda ai man da kan ne gan ka fatta won fondara ai man dimo hay kurkan ai du mana fondo wadra lalle mata kai ka funda annabi duna na'am son kai kureshin kai ine Abu Sufyan se mursai banni se hakika haikunno annan man sai din mita kadda annan fon din lakkale no al-islam fon din lakkale hakika inin kainan din inin mita kainan di ane ta wallahi mai tuwa kamar milano kadde futera dai ni gar na'am alwato kan
annabi alaihi salatu wassalam Abu Sufyan madin kwaranan son kai annabi alaihi salatu wassalam aka kasaban da matkan Imam Tabarani a gone filla in won tirara irga tan Tabarani a wani filla wiza halba Abu Sufyan to kwara wal bin hala kureshancai iginga alkawlo fo dijir bihinza kula annabi alaihi salatu wassalam ana Aishi yamar Aishin mungu sola bimana mun wari sola ma hindole sola annabi ce girbi hinza hal ba wongo dingate banu bakare inga da khazai game annabi alayhi salatu wassalam amanci Aisha ce dirau karanga ba kufuro Aisha mu mun annabi ha karanga ba kufuro wadi man da annabi manci burkuse dirau karanga ba kufuro burkul man annabi ha dangan yambe woni karanga annabi goyi fo sina gwati Abubakar Siddiq an ce ta muka laka bi mana annin kwara aka fur mana Aisha fora aka kasaban da Aisha na jine kusuwar ka annabi namu sola ane Aisha ce ifo jine yin non solo wa Aisha na sai hakika annabi nuna mi sola ana sai ifo maga ane wallahi bai amince sai mai kulkan sai an solanti Abubakar kai alasabu ane to lokaci wane wo lalle wongo kigi mkite kan goji ne ngiti mana ghazwat ban al-asfarai nge mo lokaci wongo lokaci manto lalle wongo solo mono wane wo alwatu wani ya to mai ba ko wongu adigin bon ha son kai an misa kudde ko kamara an ko dinga diwono go biskabai kaba alhali wani karra irmana annabi ba furo jami'in zanta Abu Sufyan diro banda kala Amr bin Salim al-Khazai aka annabi do da alboro waitaci walim ne karuko barkar waitaci kayan sonu wonguse ika annabi do alayhi salatu wassalam dinge chawdoniyan wa kadhalika ninge bonzamuyan katumi mana haki gonge bonzamura inge solo wonguse wa kadhalika nge kamu alsamtre kayan lokaci wani son kai annabi alayhi salatu wassalam aninge sola bangan sahabi fiha zulmat ci sahabi kul marganta sai kirran ba kufro annabi ci sai ka hakika makka ganun ba kon mana feriyan hakikin nge ba ku makka labo feri lalle sahabai musola amma burkul musolin bundo hare kambo misi burkusse fonda karra gai ba goy wa kadhalika in bangandi burkul mi drote nugu burkul su bangandi annabi ya kirku subhanahu ta'ala ngare irko ma makka bore ku reshente irko mi ma yangai di labare ta imsima labari kulu katuna karra ngego yadi mono mis fonne mis di hay kul karra ngego kalingem ka kadabi bon lokacin kan nabi alaihi salatu wassalam an ware wani te kure sheke ba ga son kai ika kufur mana sola ra bore di ki sola son kan nabi alaihi salatu wassalam an wongu satfo ka tarjina kayan jin ka fatta alboro hakku kayan fatan ninge barkar hakku annabi na katara ta bir rabi'i annabi da jini annabi nim dira ko mana batma kasi ne ji khashbi batamno kan ngenda madina kwara timana jirbihin drawla sabai ifattamo meyawondo awana zari sintina hani annabi alayhi salatu wassalam anem karko kambo ndo hari in ko susune ngi mana labari wane wa annabi teno hikamno kan fondo kan go mana manci makka do hari na koy kan ngaram bore kayen gogoro gimi da har wongo kan annabi ba ka sada hala fondo ran wa annabi go konda wiza hakika macino hareno boreni go konda mana macino hareno annabi alayhi salatu wasallam go koy borone yayi fatta wiza makkano annabi go bonu lokaco ka annabi alayhi salatu wasallam fattan ningu wongo sata kul gabadai annabi fatta mo da sahaba kan ga hanska bagu mai kan ko to har bor zambar wakin ni kila sabai kan yayi fatta go koy makka lokaco ki go koy hakika annabi fattan wongo satayo borone kan kun da labari kan annabi jin katarai ko ku indi kan annabi sai labari وكذلك النبي عليه الصلاة والسلام حقيقة يفتمو كم من كندي ميتي بركسي ننكهري غوكوي تو كدي صحابة يرا ونغار فوقون كسيني حاتب ابن أبا بلتعتا ونغار بيرنو أكوي بدر ونغورا أكوي هود ونغورا أكوي مو ونغبوبرا كمر غند النبي عليه الصلاة والسلام حلبا ونغفون كرر النبي منكوي حاتب ابن أبا بلتعا أكوي ونغيدرا تو لابارو كان النبي نمسي كوريشن كيسي Hatib ibn Ababal ta'a antira hantum anim ko kunda mana kurishin kesi adiwo burfo
ane wo bora singa ba am wasi ko ne ta kondang se kureshin ke do wasi im ko ci se sola kan nabi sola katun mana wongu kan nabi ba kan kureshin ke ga wane wo hatib ibn ababal ta wangari be no kun musahab be no kutun sahabaira lokto kan tiro ne hantum an yekuno burfosi wo buradin aninga gahamu kul feri amandina kan ga gunnin mo wasikan nan zama hamne yansi wo buradin mo feri ana wasikan tiran an hantum mana na nursum bo ngum wora aninga bo turu yolle hinza an temana hinza aye ka bargi kunkuni ana haw aninga mo sora da ke wadin banda aninga bo mo da kawo sanke wo baraka furmana diro woni radin karo haro a ciasa hay kan nga gaban mu watka konde mana wasiko ni da ko mama no mana kurishi ce mana bon kon bere shi sanke annabi alaihi salatu wassalam adu labari kufun bena ra wahi kirko subhanahu wa ta'ala tasi annabi ta kuma ira ali ibn abi talib ngan mikdad ibn al-aswadi annabi ne samu bariyan imo burane hamne imo burane hamne idiko burane hamne kaliko ko burato lokuto kin wo burato ine wo burase hakika innin kwasarai zamiddu labari kan go konda labari mana kurishin keshi in wo burato mo batma kasi ne rawdat khakha non ni wo burato nam kai wo bura kwasarai ine wo burase wasika gonisi hakika wasika ma ka tare kandi wo burane wallahi wasiku singisi turku singisi ay kunno singisi ane min ga mu fato ine wo burase wallahi wasiku gonisi lalle annabi no ne wasiku gonisi labari no kan annabi tari wallahi mo tari wo burane mu kam wallahi wasiku singisi ana sai haifu wallahi da dai mo wasika rin ka tare so rigin ka kun wallahi mo rigin ga mu kul fato rigin ga mu kul ka kun kallin wasika ka tare sanka wo buraka di kan ali ibn abi talib cimani sannora an mu basaga wa kazalika go sarwo baraga alwato di wo bara humburu sanka wo bara an musura ni ye fo kin moga aninga turun woni feri an wasika rin kan sallamana ali ibn abi talib lokacin kan ali ibn abi talib wasika feri kaladi hakika wasika no kan hatib ibn ababal ta'ata ahantum anim konda kurishin kesi labari kinim tugu bokum sabahi karra annabi da sahabai go sahabbai wone wo amone duma hantum hakika ya go humburan da haya kai fandi lokacin kan ikanu wasika kanu annabi alaihi salatu wassalam son kai in wasika feri in kyau idika hatib ababal ta'a ngunun wasika wono mbo brase son ka annabi nim ko hatib ci lokacin kan hatib ka annabi nasi ifo kin sambu nimo ne duma tirse ifo kinza mirzan bayawo son kai hatib kan bi nasara ka humburu ani annabi ce ai gaba mustaha yi misaga mihin suru hakika wallahi ai ga zai da irkoi ai kiman da gongon gora ai kiman da irkoi subhanahu ta'ala ya mu ne kiman kan no ko diyono wallahi mu ai mar rid ka fatta dinara wadin ban dai mana addini barmai ko mu munafitare mu fure binara wallahi kadai hakika nya ko fotin tare kan goyin kure shin game wakadhalika nda kan yo bumbo kure shin ai bumbo nya ko fotin ko mu bumbo kure shin no ya din mono katun mana izi kan gaite non wakadhalika ndai nyak fosini kango non wadin bakarono fure binara ngono ne sambu ko wadinga wallahi man timuna fitareno man tay fokunno kadai wone hinno yayi galam lalle mu ay gidi kan dum bo gon nyak fosini kan igan kama gum hal man timaso yadin mono borbo kango yirra wongare ya hakika igon nyak fosini katun mara kure shince da wongu sato ne wakan fattanda da dai ko kidabu kure shince bon hakika man dai kurkan cindi mana kure shince da ai bina ga sara ga yalham inne kureshin kai annabi alaihi salatu wassalam hakika ka kadabi wala hal wani ra igo jahi tare da min bai fonda karra annabi go wonno ne humburin kan ne sambu kan sai wasiku ne hantum son kai umar bin khattab a gar wasu anin to ba fobu ani annabi ce hakika ai ba mai no fondo ai mu bongoka zama te munafiki anir ko zamba anir ko diya zamba hakika ai ba mai no fondo annabi na sai hin suru umar hakika ni sinda labari niman bina ko tumi wadin man borno kan koy badar ne sibai mata non ngi ne ko subhanahu wa ta'ala sunno cinira danga der ko zon ko badaran ce bine rano ko ni haram badaran ce wote hay kul karam ba hakika ya faransi
ya dinga bardan kino boro lalle mun sin fondo kulkan to aga zama aga barre kufun mana munafiqai ga lokacin kan annabi sanno ne ci son kai umar bin khattab mo je go mun di doru abakar ba hatib ibn ababal ta'ase son kai umar bin khattab ani mutakuba yeti ali irkoy ngen ngi di wono ga haskabai kabiskabai son kai annabi alaihi salatu wassalam in wasikon turbanda ika kufudro wonira igo koy narugo wonira lalle fondo mu luttukure senke mo son kai isin da labari kulhino annabi alaihi salatu wassalam da sahabai igo koy hakika narugo wone mo aka furma na mewon dora ni fatta wone te kamar ganda me hawgo sahabai ga yadin mu ga haska bagu mo haikan kutum mana halbur zambar waila sabai katu bada muhajirin da ansariyan katu mana jama'a kan da fattan dai annabi dirkana madina sai rahab ruhum al-ghaffari ngono annabi dirkana mana madina sai lalle annabi alaihi salatu wassalam fattan da wangu jama'a kadde mo remir kubai irgore woygu cindi zantara irga di matkante fondara kala ku kunu mana fatu makka ga nan kiddu de irko ma da mizan ahsanati lam min ikhlas nakira tirkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh